못해 빌라빌라의 아재라지 만원 예약하리 Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraron wannan shatamu ta Digi Greater Online Media Report. Barkamu da wannan rana ta Alhamis 9 ga watan Yuli shekara ta 2020 wanda ta zo daidai da 17 ga watan Zulkada hijira ta 1441 bayan hijiran Annabi Tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Muhammad Gudu Umar wanda zan kasance wajen jagoranta da gabatar mana da wannan shiri namu na manga. Kamar kullun yau ma shirin namu zai tsokaci da sharhi kan wasu muhimman batutuwa da suka shafi siyasa da al'amuran yau da kullum idan lokaci ya bamu dama. Za mu fara ne da batun cuta mai sarƙe numfashi wanda a halin yanzu adadin masu ɗauke da ita ke ta ƙara hawa a nan ƙasar, inda a halin yanzu masu ɗauke da ita jimillar su ya kai mutum 30,249. Ta wani fannin kuma raɗe-raɗi ne ke ta kara ɗaya kafofin sadarwa na zamani mai nuni ga gwamnatin tarayya na da shirin sake tilasta dawo da dokar kulle wadda a idan da yawa daga al'ummar ƙasar nan suke ganin ta a matsayin zalunci wanda aka kirkira. Musa Sadauki ƙwararre ne mai fashin baki akan batutuwa da abubuwan da suka shafi siyasa da zamantakewa, yana ɗaya daga cikin masu irin wannan ra'ayi. Ga tattaunawar su da abokin aiki na Abubakar Muhammad Safi. Da muke ciki sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bani mu ya kare lokacin rasu mu yayi, ko dai lokaci da ba ko yayi lalle hakika lokacin mutu karewa mu mata yi yunwa da take addabar mutane yanzu a Najeriya musamman a jihar Kaduna. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ai yanzu ba a maganar coronavirus, wani coronavirus kullum sai dai a ce an karu mun rasa ta inda ake karuwar nan, kuma mu'amalar nan yin ta ake yi alaji abin nan kuma ba ji ba gani figon nan in ka ga an faɗi figon nan sai abin ya tayar maka da hankali ka rasa yanda ake karo mutanen nan mala. Domin da a ce karo wannan gaske ne ina tabbatar maka, to yanzu da a unguwar nan ko layin nan ina gaya ma da kowa yana da wannan cutar. To amma menene babban masifa da take damun mutane? Wallahi abincin da za a ci. Alhaji kwatanta da ni na idan ka san rayuwata, ai ka san ba haka nake ba, da jikina da kuzarina da lafiyana, ai ba haka nake ba alhaji. Amma mun tsinci kanmu cikin wata masifa da za mu iya cewa kirkira ta aka yi alhaji. An kirkira abu, mu ki gode ma Allah kan nan abun nan ba daga Allah bane, dora mu wannan kirkira ne. Sannan dangane da guguwar da ta yi awon gaba da shugaban riko na hukumar hana almundana da dukiyar ƙasa Ibrahim Magu, wanda a cikin turnukukinta ne aka jiyo mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo yana ƙaryatawa tare da musu raɗe-raɗin da ake yi da shi na cewa ya karɓi naira biliyan 4 daga hannun Magun. Osinbajo ya ce sam wannan zunzurutun zuki ta mallau ne da sumutul kalam wanda ba zai lamunci hakan ba. Amma Musa Sadauki ma'anan yana da abin da zai ce. Kar Magu kuma da muka waye gari da ita yau wajen kwana 2-3 babu abin da za mu ci a kanta, sai dai mu ce wani abu ne kamar drama. Dama dai farko shi shugaban ƙasar nan rashin haskawa ya gana suwa ya abokan aikin shi. Da farko 'yan majalisu sun nuna ma gaba ɗaya Magun nan bai cancanta ba. Yau ga wanda ya cancanta a wurin shi ya watsa mai kashi a tsakiyar kasuwa. Ɗaya kenan. Sannan kuma ma mu 'yan Najeriya ma kwata-kwata ba mu san kuɗin nan da ake fatawa idan ake kai su na ake zuba su Allah kaɗai ya sani. Shin Magunan da ya je ya karɓo ya kuma suke hannun shi yanzu kuma da aka kama shi, shin kila ya ƙi wajen raba kuɗin da ya kwaso ne bai ba wasu ba, suka kware bai baya, yau ake ƙoƙarin a cire shi Allah kaɗai ya sani. Amma mu kuma ka ce muna murna idan har da gaske ake wajen cire shi wajen magana cewa ya yi ba daidai ba don ƙoƙarin a yi daidai. Alhamdulillahi. To madalla a jiya Laraba ne 8 ga watan Yuli shekara ta 2020 shugaban hukumar fetur ta ƙasa Malam Meleko Lokyari ya cika shekara ɗaya akan kujerar shugabancin hukumar. Hakan ne yasa jaridar Laboratory Online Media Report ta yi waige da dubi a cikin wasu nasarori da ya cimmawa akan akalar gudanar da wannan hukuma.
idan za mu iya tunawa cewa shugaba Muhammadu Buhari ya yi karkamar shugabancin wannan hukuma ne ga Malam Kyari a 8 ga watan Yuli shekara ta 2019 ɗan kwanaki kaɗan bayan retire tsohon shugaban nata margayi Malam Mekanti kacal labaru. Malam Kyari wanda ya kasance kafin zaman shi shugaban wannan hukuma shi ne shugaban sashen kasuwanci na dakon ɗanyen mai na hukumar. Kyari a sati biyu da fara aikinsa ya ba mara ɗakunya ta yi kimar fito da ajandoji guda uku wanda su ne adalci, himma, aiki tukuru da samar da nagarta don ciyar da hukumar gaba. A sa'ilin jawabinsa na kama aiki da ya yi a babban ofishin hukumar da ke Abuja ya ce hukumar na duk wasu gishikai da ma'aikata masu kaifin basira da za su iya sata a jerin manyan kamfanonin duniya na man fetur. Ya kuma ƙara jaddada aniyarsa ta yin aiki da waɗannan ajandoji da ya fitar. A karan farko daga cikin abubuwan da Kyari ya cimmawa sun hada da samun nasara ga gamayyar sanya hannun jari don aiwatar da shirin Nanna Train 7 wanda ya yi haɗi da kamfanin Shell da ENI na kamfanin samar da iskar gas a watan Nuwamba shekara ta 2019. Wannan aiki zai samar da kuɗaɗen shiga kusan dala biliyan 20 ga gwamnatin tarayya kuma zai samar da ayyuka na kai tsaye guda 10,000 da kuma wasu fannoni guda 40,000. Malam Kyari ya cimma nasarar ɗaukar ma'aikata da aka yaye guda 1,000 wanda ya gado daga tsohon shugaban ma'aikatar kuma ya yi alƙawarin ƙara ɗaukar ƙwararru guda 1,000. A cikin irin nasarar da ya cimmawa ya haɗa da samar da mai na inji har guda kala 6, sannan ya fitar da wani tsari na Operation White zai dinga kula da yadda man fetur ke kara kaina. Sannan Malam Kyari ya yi namijin kokari wajen karfafa wasu manyan kamfanonin man fetur da abokan hulɗar ma'aikatar wajen bayar da tallafin naira biliyan 21 domin hana yaduwar cuta mai sarƙe numfashi a nan ƙasar. Sannan a karan farko tun bayan shekara 43 karkashin jagorancin Malam Kyari hukumar man fetur ta ƙasa ta gabatar da fasalin yadda ta tasrifin kuɗaɗenta na shekara ta 2018. A takaice daga ƙarshe, hukumar man fetur ɗin ƙarƙashin jagorancin Malam Mele Kolo Kyari ta cimma nasarar fara aikin shimfiɗa bututun iskar gas mai tsawon kilomita 614 a ranar Talata 30 ga watan Yuni shekara 2020 a jihar Kuta Kaduna Kano AKK project wanda ake ce mai haka a Turanci, wanda saninmu ne wannan aiki ya kasance a kyamace da daɗewa kafin daga baya zuwan Kyari ya samu aiwatuwa. To a yanzu kuma bari mu karanto gare ku labarin wasanni a takaice. A wasannin European Premier League za mu ji cewa Manchester City ta lallasa Newcastle da ci 5-1, sannan kuma Sheffield United ta ci Wolverhampton 1 mai ban haushi. To madalla wannan ne yasa zan gayyato abokin aikina Abubakar Muhammad Safe domin ya zo ya karanto mana aikakkar wasikar baban Malam Kalu. Malam Abubakar fili naka. A yau ma na samu baba a inda na saba samun shi a kofar gida kamar kullum. Bayan mun gaisa sai baba yake cewa, Sadiku ya muka ji da rikita-rikita da ke faruwa a gidan Mikiya? Sai na ce da baba, to ai baba kuke da ido a nan? Gaskiya ne. To jikana yau wasikar tawa a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa za ta tsaya da kuma zargin da ake wa Ibrahim Magu shugaban ma'aikatar. Ni fa Sadiku idan an bi ta barawo kamata yayi a bi ta mabisawu, saboda da Magu dai shugaba ne na riko, ba shi da cikakken ikon yin aiki kai tsaye, dole yana da madakata. Sai mu kalli wannan jikana. Wannan mutum tun a shekarar 2015 da mai gaskiya ya kawo shi, ƴan majalisa suka ki amincewa da shi. Na san akwai lauje cikin nadi, imma don gaskiyarsa yasa suka ki amincewa da shi ko kuma ta kasance aka san hakan. Yanzu dai Sadiku kafofin yada labarai suna cewa an kama Magu, kuma har ma a sashen ma'aikata katar Mikiya na yanar gizo sun ruwaito hakan cewa an kama shi akan hanyarsa ta amsa gayyatar kwamitin binciken shi na fadar shugaban kasa yayi masa. Sai dai ana cikin wannan turka-turka, jikana hukumar da ta kama shi ta ce sun ita ba a yi hakan da ita ba. Amma kuma jikana a safiyar yau Alhamis 9 ga wata naji a labarai cewa Magu yana hannun yan sanda a garin na Abuja, kuma suna nan suna bincikar shi don ya kare kansa daga zargin da ake yi mishi. Najeriya kenan, kasar mu ta gado. To koma dai menene jikana? Ai da huwar mutum mai kwasai, dan haka naji iyayen mu suna fada lokacin muna yara. Madalla, da fatan an ji sakon baba kuma za a yi aiki da shi. Duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau.
amma da shugaban wannan kafa ta mu injiniya Dr. Kalani Muhammad da dukkan abokan aiki na wanda suka taimaka gurin ganin wannan aiki ya kammala. Amma da su gaba daya ni Muhammad Hudu Umar ke mana fatan mu kasance lafiya. Allah ya taimake mu.